saman duka bayi ban gano ya ma'aiki ba. Shugaba a saman duka bayi ban gano ya ma'aiki ba. Shugaba a saman duka bayi ban gano ya ma'aiki ba. Tun azal mahalici Allah kadaran masanina, ba ni damar yin baitoci dan na'i da nufina. Bai cika ga ma'aikin Allah ya uba gundana, shugaba kake babban bango babu inda hakan bai je ba. Ai salatin ma'aikin Allah ya Muhammadu daye, adali na saman duka bayi sidi ya wuce koye. Sasa abu na manzan Allah kun ga dole na caye, har dukkanin shurafa masoya dan su zana biya ban kawa. Yi bai cika ba shehu da shehi ba ni ne ba. Shehu Ahmadu Tijani na baba ka wuce baba, kaulayi barhama gwani na ba gani da ido ba. Kadaran kadan kar a ce mini ban sako Ahmadin yarwa ba. To assalamu alaika ma'aiki zakirin ka da bege, assalamu alaika ma'aiki zakirin ka da hange, assalamu alaika salatu alaika da haka tange. Tallafe mu ka bar mu da san ka isa na Fatima tunai duba. Shugaba a saman duka bayi ban gano ya ma'aiki ba. Ya mai cika sama kama da nisa kafi dukkan ma'aika, kai ne ilahu ya ce duk yadda ka so ka karfafa doka. Me kamala da tausan bayi babu dai ya kamar ka, kullum su farka nake son duba ba ni dama ba dan ni ba. Ga jarumi a fagen yaki wallahi ya fi mazaje, ga alkawiyu a sunan Allah garkuwa ga gidaje. In ya fito sai su juya su gudu ba su san su ji lauje, ka zace duka halittun Allah tausayi gaba da mai haiba. Ni dai kawai gunka manzan Allah nan na sai ta sani na, masu yi mini kallon wawa sai ku gane nufina. Ku yi dariya har ku kwanta a ƙasa na sani wata rana, annabin za ya turan komai karkuce ban faɗo haka nan ba. Wa zan bi har ma in cika buri na kamar na watilo, wa zai rike ni ya bani jamala gam da gam yake zullo. Waye yake da dubu na masoya kamar ruwa ma a jallo, annabin da ya kuce mini shine na saba na abul fati baba. Shugaba a saman duka bayi ban gano ya ma'aiki ba. Kowa rike kama aikin Allah ya wuce wa bulayi, a lokacin da suke mai shari ni ko kai na kayayi. Ga damuwa nan tana nema ta kirkita ne masoyi, kuka a yau na kawo gonka in ka bani ba a kwacen ba. Aitin a can lokacin farkon ma kai ake yi wazance, babu wanda ya kai manzo na haka na tantance. Dan rahama ne ga dukkan bayi ya wuce ai kwatance, karya kake ka biya haƙoƙin Mustapha a hisabin duba. Kwalliya ga rijalil gaibi duka kai ne suke bi, na ga duk a mukamul iman nazari ga habibi. Kai ne na tace a kwayoyin sosai na ce maka lubi, dube ni kare in gaza har kullum in ta yi maka bege baba. Ba annabi bayan kama aiki kai kadai ne a ƙarshe, kai ne ka zo a silar farkon ma ba batun yin hasashe. Masu kin kama aiki hasken nasu duk ya disashe, ina a ba jahalin da musallamatu kamar ma ba a yi zancen ba. Shugaba a saman duka bayi ban gano ya ma'aiki ba. Annabin da yana nan, masu zagi gare shi ma'aiki hawuya dai tana nan, masu kage cikin annabi na to ilahu yana nan. Kallon kudai ya kai haiba ta rasulu za ta buge kukuto ba. Me kwarjini ya ma'aikin Allah da hanan abdullah, kasan maza ga mazaje sun ka tsaya muna nan rasula. Mun baka kanmu da komai annabi dauki begen kacilla, Allah ka sa in guje wala da barni gunda haman zo babba. Daɗin kauni in ba cikin annabin ba, bana buƙatar abani in karba in ba cikin garkuwa ba. Buri na rai kai kawai manzo na ba abin guguwa ba, na yi cak na tsaya an ture ban yi ko girgiza a kaɗan ba. Allah ya ce kai yake so annabi bai hado da wani ba, kowa ya zo kan kankin kansa ilahu baya mara ba. Sai dai a zo nan ta babbar fada habibu kai ɗai a duba, kai ne kake sainin ɗin
Allahu ne ba kai ba. Shugaba a saman duk bayi ban gano ya ma'aiki ba. Girma buwa ya azancen Allah kai kadai ba waninka, rahama ga dukkan ma'aika babu dai a samanka. Kowa yana nan yana maula ne kauni duk na kasanka, mu kai muke so muke kallo me shehi Ahmadu baban haiba. Shugaba annabin girma. Nan zan rufe baituka na annabi karbi baitoci na, zan tsaya da ha karbi yabo na sai kanin ka sani na. Zakiru na kaɗan yaya na futuhi al'amura na, mai doguri nake me ku yayi kiɗan ku gane ba ni nai ba. Shugaba annabin girma. Nan zan rufe baituka na annabi karbi baitoci na, zan tsaya da ha karbi yabo na sai kanin ka sani na. Zakiru na kaɗan yaya na futuhi al'amura na, mai doguri nake me ku yayi kiɗan ku gane ba ni nai ba. Shugaba a saman duk bayi ban gano ya ma'aiki ba. Manzan Allah annabi ba wasa ba. Manzon Allah annabi ba wasa ba. Na ce muku manzan Allah annabi ba wasa ba. Aya. Manzan Allah annabi ba wasa ba. Ko Jibrilu mala'ika bai kaiwa, ko wahayin ma gurinsa ke yin karba. Minka ilaika annabi ne dan babba, manzan Allah annabi ba wasa ba. Annabi Manzon Allah annabi ba wasa ba. salamu alaika annabi ga azance na, salamu alaika annabi ga wake na, salamu alaika annabi ga kokona, ka ce ka bani ba dan ni ba annabi.